Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na crypto. A wannan lokaci mun zo ne mu gaya muku yadda za ku yi ƙoƙari ku canza sunayenku kafin tabbatar da kowa ya KYC ɗinsa, domin wasu da yawa sun yi registration ba tare da sunansu na ainihi ba. Idan ka buɗe Pi network ɗinka daga hannun hagu idan ka duba daga sama ga aro nan mun yi, wato inda dashboard na Pi network yake, nan ne za ka shiga ka tafi har zuwa inda zai kai ka canza suna. Daga abubuwan da su buɗe maka Pi browser utilities a ƙasa ga chat nan inda aro ya nuna, shi ma in ka danna shi zai ɗauke ka ya kai ka link na gaba, ma'ana zai kai ka inda inda chat yake, ma'ana gashi nan ya nuna mana za ka shiga inda general yake wato English. Za ga daga nan gurin ya nuna general English, ma'ana a wannan gurin ne za ka yi ƙoƙari ka danna shi. Kuma idan ka shiga zai ɗauke ka ya kai ka wajen all messages, ma'ana dukkan wani saƙo da yake shigowa a wannan shi kuma ta wannan ɓangaren idan ya kaka duka inda sako yake shigowa, shi kuma za ka koma daga ɓangaren dama ga inda aka rubuta mode spark nan inda aro ya nuna, shi ma sai kai kilikin ɗinsa. Idan kai kilikin ɗinsa zai buɗe maka ne zuwa ɓangaren da yake ciki, wato ɓangarorin abubuwan duk da suke gudana a kan Pi network. Gashi nan in kai scrolling ƙasa za ga akwai gurin da aka sa change of name inda aro ɗin mu ya nuna. Idan ka shiga change of name ɗin shine daga nan gurin kuma zai kai ka wani ɓangare na gaba. Ɓangaren da zai kai ka shine zai kai ka inda za ka tafi ka samu link ɗin da za ka tafi ka je ka canza suna. Daga ƙasa ga link ɗin nan inda aro zai nuna yauwa, to inda aro din ya nuna nan ne inda link din yake. Idan ka danna wannan link din zai bude ma ta kan browser ka, wato ko Chrome ko Phoenix browser ko UC browser. Kamar ni ina using da crypto tab, da haka ya bude min ta bangaren crypto tab browser ɗita. Shi ne yana tafiya. So idan ya bude kuma daga wannan bangaren idan ya bude zai kawo ka inda ake cewa account settings, ma'ana zai kawo ka bangaren da za ka yi gyare-gyare akan account ɗinka. Shi ma nan gurin zai ƙara baka wani link ɗin. Link ɗin da zai baka na gaba shine idan kuka duba kuka ɗan yi scrolling ga link ɗin nan daga ƙasa baƙin rubutun nan, shi kuma link ɗin da blue rubutu. Wannan link ɗin da yake da blue rubutu inda yanzu za a yi inda na yi cycling ɗinsa gashi nan, to nan gurin za ka danna. Idan ka danna shi kuma link ne wanda zai kai ka zuwa ɓangaren account settings ɗin, ma'ana inda za ka ƙoƙari ka samu ka canza suna. Wannan yana faruwa ne ga wanda suka daɗe da yin registration na Pi network. Sababbin ko wanda suka yi ana ba su sati 2 domin su canza sunayensu. Su ma idan hakan ta gagara ba su samu dama ba, suna iya koma su bi wannan hanyar da nake nuna yanzu domin su canza wannan sunaye nasu. Domin idan aka fara KYC idan suna bai yi iri ɗaya ba ko yaya ne, gaskiya Pi network za su yi ƙoƙari su rabu da mutum, ba za su ba shi dama ya yi wannan canje-canjen ba. Wannan shine ka'idar da suka saka a ciki. So ya gashi nan ya kawo mu link din ya bude mana. Abu na farko shine daga sama idan kuka duba za ga akwai username, wanda username din nan shine abin da zaka samu, wanda username din nan shine abin da ka bude da shi. Idan ka sa username sai na ƙasa shi ma zaka kokari ka cike ɗaya bangaren na ƙasansa shi ma abu guda 3 ne dama. Duk idan ka gama ka cike su to sai ka gangaro ƙasa, za ga an sa maka Android ko kuma ISO. Wannan Android ko ISO ana nufin cewar da wace waya kake mining tun daga fara, da Android kake yi ko da Apple kake yi, wato ma'ana ISO file kenan. To sai kai selecting bangare guda ɗaya wanda kake amfani da shi. Kamar ni yanzu ina using Android, kaga zan sa Android kenan. Idan nayi selected din Android gashi nan ya fito ya hau kai Android. Daga ƙasa kuma gashi nan zai nuna maka abubuwan da kake so kai. Za ka yi changing of name ne ko phone number ko password, ko kuma kana so goge account din ne, ko kuma kana ganin cewa account din yana da multiple account, wato mutane ka bude shi a bangare da dama, kana so ka goge guda ɗaya daga ciki, ko wani yayi amfani da lambar ka ya bude maka kuma kai bayan alhalin kana aiki da shi. To duk wannan zaka iya bi ta wannan process din domin ka caccanza su. Daga gefen sa hannun hagu za ku ga wani dan digo nan an yi na box an yi shi, to kowanne zaka iya cikewa, kuma zaka iya cike multiple boxes. Gashi nan kowane akwati zaka iya cike sama da guda 1 ko 2, ma'ana username ne ko changing name ne ko a'a password ne ko a'a phone number ce, ba wanda ba za ka iya yi ba. Amma kamar yanzu muna kadamin username, ma'ana muna kadamin changing of name ne, suna na real, sai mu selecting na farko guda 1. Kasa kuma description, ma'ana dalilin da yasa zaka canza suna, maybe sunanka bai taliyin da
ID card ɗinku na ƙasar ku ba, passport ɗinka ne ko driving license ɗinka ko voters card ɗinka ɓangaren mu kamar nan Najeriya da NIN number ɗinmu wato ɓangaren national ID card ko kuma ɓangaren wancan sashi. Daga ƙasa kuma inda na zagaye shine shi kuma yana bayani ne akan cewa idan ka je kai selecting ɗin wancan box ɗin ma'ana changing of name za ka yi screenshot ɗinsa sai ka zo ƙasa ga inda aka sa browse sai ka danna sai ka ɗauko wannan screenshot ɗin da kai na wancan abubuwan da ka cike na farko inda muka nuna ɗin nan inda ka cike ɗin nan. To idan ka zo kuma ka saka file ɗin a nan gurin sai ka gangaro ƙasa ka sa email ɗinka wanda ya zama verify ta kamfani network ɗinka. Idan email ɗinka bai verify ba to ka bi mu za mu nuna maka yadda za ka je kai verify email ɗinka. Daga nan sai ka danna sending inda muka yi cycle. Wannan shine abin da yake faruwa ga Pi network ga wanda yake ganin cewar sunansa ya kamata ya canza sai ya kokari. Domin neman email verification sai a biyo mu a cikin shirinmu na gaba nan ba da dadewa ba wanda za mu saka, ko kuma kana so ga yadda KYC zai kasance.